Gaskiya wannan labarin wani labari ne wanda ya taɓa zuciyata sosai, kasancewar a wannan irin matsalolin a cikin al'ummar Hausawa suka fi faruwa. Tunda nan ne al'ummar da na taso, nan ne ƙabilata, nan ne na fi wayau, nan ne komai nawa yake. Gaskiya wannan matsalar ba ƙaramin matsala ba ce. Ga wannan labarin, wata baiwa Allah ce, wato a unguwar da nake zaune, wata unguwa a nan take zaune. Kuma wannan labarin gaskiya ya yi matuƙar taɓa ni sosai bayan wani babban al'amari da ya faru da su. Da farko dai labarinmu na yau, wata baiwan Allah ce aka wayi gari ta haifi yaro ba tare da miji ba. Ina fata kun gane me nake nufi. An yi mata ciki ta haihu. Waɗansu gurɓatattun samari sun yi mata ciki saboda abin duniya, ta haihu. Da ta haihu ta rasa yadda za ta yi da yaron. Da ta rasa yadda za ta yi da yaron, sai ta saka yaron a cikin kwali da kayayyakinsa da komai, ta je ta kai wani hanya wanda ta san masu zuwa sallar asuba akwai masallaci ta gurin, wani kango, ta ajiye yaron. Ta haife shi lafiya, kyakkyawan yaro fari masha Allah. Ta saka shi a cikin kwalin ta bar shi. Ta tafi ta bar shi. Ku yi tunani mace ta haifi yaro ta gudu ta bar shi. Haka ta tafi ta bar shi. Masu zuwa sallar asuba sun zo wucewa suka ji kukan jariri. Abin da yi abin wani irin abu daban haka. Suka yi ta faman bibiyan yadda kukan jaririn yake. Suka je Allah ya taimaka suka ga wani kwali, suka je a nan ne kukan jaririn yake. Suka ɗauki jariri suka zo suka kawo shi masallaci, aka yi sallah aka yi komai, sannan suka ba da sanarwa cewa to ga fa jariri an tsinta. Sannan limamin wannan masallaci ya miƙe ya yi ma mutane nasiha, sannan ya jawo hankalin al'umma da suke maƙwabta cewa inda wacce ta san ta yi, ko kuma inda wanda ya samu labarin faruwan abun kuma yake tunanin akwai wanda ake tunanin ita ta kawo, to da Allah a taimaka saboda yaro na kowa ne, kuma wannan yaron da aka haifa ba a san baiwan da Allah ya masa ba. Wanda kuma ya yi shi ne ya yi yana ji, to ya taimaki rayuwarsa saboda wannan yaron nauyinsa ne. In bai ɗauki nauyinsa ba a duniya, bayan ya mutu dole zai ɗauki nauyinsa. Saboda haka ya zo ya nuna kansa. Bayan wani lokaci jami'an tsaro aka miƙa yaron ga jami'an tsaro suka yi bincike irin nasu. In taƙaice muku labari, aka gano macen da ta yi haka. To faruwa haka ke da wuya, al'ummar unguwa sai suka tsane ta, suka yi mata ca. Suka yi mata ca. Tsana ba ita ba da saboda ƙannenta duka mata ne. Mahaifinsu Allah ya masa rasuwa. Sannan talaka ne ba shi da ƙarfi. Sai mahaifiyarsu wata ita kuma ta dattijantaka. Yara ne mata, su ne mafiya yawa a cikin 'ya'yan bawan Allah. Wannan kuma ta samu wannan matsala ita ce babba. To da na ga tsanan ya yi yawa, takurin ya yi yawa, sai wata rana na samu lokaci na je na zauna da ita wannan wacce ta yi wannan aikin. Na je muka zauna, ta min karɓar mutunci. Bayan mun zauna na nuna mata na san duk abin da ya faru, amma dai ba ta kyauta ba, kuma ban ji daɗin yadda abin ya faru ba, kasancewar duka muna community ɗaya. Wannan wata matsala ce wacce inda ta san wanda ya yi tun farko, kamata ya yi ta kai abin gurin hukuma. In bai yarda nashi ba ne ta kai gurin hukuma. Ita hukuma ta san yadda za ta yi. Amma bai kamata ta yi samu ta je ta yi irin wannan aikin ba. Ta yi ta kuka. Ta ce min, ta min rantsuwa ta ce wannan ba halinta ba ne. Dole ne ya cusa ta cikin wannan halin. Na ce wani irin dole ne ya sa ki je ki ba ma wani kanki, ki yi ciki, ki haifi yaron, kuma ki je ki yadda yaron. Wani irin hali ne wannan, irin mugun hali ne wannan. Sai ta bani labari kamar haka. Mahaifinsu dai ya kasance ɗan kasuwa ne, kuma yana da ƙoƙari sosai, ya ba su tarbiyya iya bakin gwargwado, ya kuma taimaki wasu bayan Allah har lokacin da Allah ya zo ya masa rasuwa. Ya yi dogon jiya. Wani dogon jiyan da ya yi, haka nan su suke samu da ɗan sana'an da suke da shi irin na wanki da guga na unguwa da sauransu, da mahaifiyarsu su suke taimakawa suna biya mai kuɗin magani har Allah ya karɓi rayuwarsa. To fa mutuwarsa ke da wuya, gidan haya suke zaune da su da mahaifiyar tasu da sauran ƙannunsu. Suna zaune, yayyinsu ƙannunta maza
wanda suke mai da masu ɗan ƙarfi suna karatu, ɗaya na firamare ɗaya na sakandare. To makarantar da suke yi ba uniform ba kaza ba kaza ba kaza irin waɗannan abubuwa. Sakandare, firamare kullum babu abincin da za su ci, babu ingantaccen uniform, babu littattafai, ba a iya biyan kuɗin makarantar, haka nan suke zaune a rayuwa. Idan sun je gurin da suke tunanin za su koyi sana'a na unguwar su je suka je sallah. Awul jumla ku yi halin dan haudalla, kar ku yi illa, kar ku biye wa yan harkalla.